أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذني الله وإياكم من النار أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala matukar godiya da ya ba mu aron rayuwa tare da lafiya zuwa wannan yammaci na ranar asabar yammaci da ya yi daidai da 29 ga watan Jun shine watan 6 wanda ya daidai da miladiyan annabi Isa alaihi salam 2024 shi yayi daidai da yau ga watan Zulhijja 28 yawa 29 ga watan Zulhijja wanda ya daidai da hijiran annabin rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 insha Allah yau ma za mu dora karatu cikin wannan littafi mai albarka na kitabut tauhid da mu tashi kan shafi na 9 da mu tashi kan babun man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisabi babin da ke karantar da mu wanda ya tabbatar da tauhidi ya haƙƙaƙe shi yayi yaƙini da shi zai shiga aljanna babu hisabi wa qaulillahi ta'ala faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce inna ibrahima lalle annabi ibrahim kana ummatan ya kasance shi abin koyi ne Allah ya kira shi ummatan qudwatan abin koyi ne kuma qanitan lillahi shi mai biyayya ne wa Allah kaji abu guda biyu hanifan kuma shi na kan daidai in an ce hanifan ai ma'ilan an kullil adiyani ya karkace daga barin dukkan waɗansu da sunan addinoni yana kan addinin musulunci abu guda nawa abu guda uku walam yakun minal mushrikin Allah ce kuma shi bai zamo yana daga cikin masu shirka ba ka duba irin abinda Allah ya hada wa annabi Ibrahim alaihi salam shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa summa awhayna ilayka an ittabi' millata ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin sannan muka aiko gare ka cewa lalle ka bi hanyar nan na annabi ibrahima hanya wadda take daidai ita ce hanyar da ba shirka kuma annabi ibrahim bai kasance yana daga cikin mushrikai ba wannan na cikin suratul nahl aya na 120 waƙala sai ya ce shi subhanahu wa ta'ala fa ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikun su ne waɗanda game da ubangijinsu ba su masa shirka su wanda suka haƙƙaƙe tauhidi wanda suka tabbatar da kaɗaitakan Allah subhanahu wa ta'ala a kome ba su shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala an Husayn bin Abdurrahman an ji daga Husayn bin Abdurrahman kale yace kuntu inda Sa'id ibn Jubair na kasance a wurin Sa'id bin Jubair fa kala sai yace ayyukum ra'a kawkaban allazi in qaddaba rihatan waye ɗaya daga cikin ku wanda ya ga tauraruwar da ta yi haske jiya irin tauraruwar da yake tashi ya tafi nan to waye ya gani a cikin ku faƙultu sai ya ce ana ni sun maƙultu ya ce sa'an nan sai na ce amma inni lam aku fi salati amma ban zamo ina cikin sallah ba ma'ana ya yi tambaya wa ya ga wannan tauraruwa da ta yi haske jiya da daddare ya ce sai ya ce ni ne to kaga tun da ya ce shi ne kuma abun nan cikin dare ya faru to da ka kaddara ka ce ka ji bayin Allah suna sallah kenan wataƙila na tsaye na sallah haka ya faru to shi ne yake so ya kore wannan riyar da wannan yabon
tunda ba hakan ne yake yi ba a lokacin, sai ya ce inni lam aku fi salati, amma ba wai ina sallah bane, shi dai idanunsa biyu ne. Walakin ni sai ce amma ni dai a wannan lokacin ludiktu an sare ni ne, Allah da sara ƙala sai ce fama sana'ata to me ka aikata, wato da aka sare kan, ma'ana ko kunama ko maciji wani abu dai ko ya cije shi wanda yake da alaman guba a jiki, shine alladagu din. Me kai a wannan lokacin da me kai magani? Ƙala sai ce irtaqaitu, nayi addu'a nayi tofi. Ƙala sai ya tambaye shi ce fa ma hamalaka ala zalika, me ya ɗauke ka akan yin tofin, ina dalilinka cewa ai tofi ne? Qultu yace sai na ce hadisun haddasnahu sha'bi, yace hadisi ne wanda imamu sha'bi ya ambata shi. Ƙala sai yace wa ma haddathakum, me imamu sha'bi ya tada muku, ya faɗa muku game da hadisi? Qultu sai yace haddasana an Buraidah ibn Husayn annahu qala yace la ruqyata illa min aynin aw humatin, ba a yin ruqiya sai game da al'ainu, shine ido ya gani baki ya faɗa, shi ake kiransa al'ainu, kambun baka. Ido ya gani baki ya faɗa kuma a samu matsala. Kaga wannan abu shine yanzu suka juya shi ya dawo maita, amma ainihin kalmar maye kwata-kwata babu shi, ba yanda za a kai misalin maye, babu shi. Wannan al'ainun nan shine suka mai da shi maita. Ya ga abu yana faɗan abu sai matsala ya samu a abun. In wani abu ya gani a jikin mutum ya ce kai amma wani abin nan yayi, sai wani ya faɗi, don wannan ya faru ga hadisi a cikin muwadda na Imam Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa yayi alula mutumin aka abin nan ya wanke fiskansa da shauransu ya tashi. Wannan shine shi, kuma wannan abin mutum bai san yana da shi ba. Waɗansu kuma suka ce al'ainu ɗin hakan ne, irin wannan yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma akwai wani al'ainu ɗin wanda shi kuma alhairi ne, ba wannan irin wanda yakan yarda mutum bane. Shi in yayi magana sai abin ya ƙara kyau. Kan misali yanzu ya ga gonanka, ce kai gonan nan yayi kyau, masha Allah, in ya faɗi wannan to sai ka ga gonan ya ƙara haɓaka. Ko game da dabbobi, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kar ku yi magana sai kun ce masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah. Saboda me yasa? Saboda irin wannan gudun wannan abu, to shine fa suke kiransa maita. To wannan al'ainu din yace auhumatin ko zazzabi, to yanzu kaga irin wanda suke yi din nan, to shi ya shafi tsafi ne wallahi. Mutum ya je ya koyo wani abin da zai zo ya cuci mutane da shi, da baƙaƙen aljanu, sai ya yi wani abu ya tura maka da baƙaƙen aljanu, sai ya kama ka. To kaga wannan shi tsafi ne, shi ne kuma ake kiran maita, inda mutane suka mai da inda maitan yake. Allah ta'ala ya kare. Ƙala ya ce kad ahsana, haqiqa ka kyautata. Yace ahsana ya kyautata, manintaha, duk wanda ya tsaya ila ma sami'a, zuwa ga abin da ya ji. Wannan fa a musuluncin nan abinda da fa ake so kenan. Idan ka ji abu to ka tsaya a daidai yanda ka ji. Sallan magriba raka'a 3 ne, 3 ne, to kar ka ƙara ta. Sallan isha raka'a 4 ne, raka'a 4 ne, to karka ƙara ta. Safiya raka'a 2 ne, raka'a 2 ne, to karka ƙara ta. To abinda ake nufi a dukkan shauran ibadodin haka ake da bukata ka yi. Ga yanda aka ce a yi azkar,
to yanda aka ce ayi askar din nan ka yi shi yanda aka ce ayi, kar ka ƙara kar ka rage. Ba ina nufin na adadi ba, akwai na adadin da ba a ƙara, kamar na adadin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce subhanallahi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, akwai akasin haka wajen kusan guda uku ne kala daban-daban, ya ce an gafarta wa mutum. To da ka zo sai ka ce to tunda annabi ya ce 33 ne, akwai yanda aka ce a yi guda 10 kaza ma, to sai ya zama sai ka ce a to ni bari yi 63 ko 73 ba. Baka yi yanda ya ce a yi mana wannan askar ɗin da bayan sallah. Ko kuma sai ka ce bari zauna na ɗaga murya sama-sama, wai wani naji yana cewa wai hadisi ne, wai hadisi kuma ƙarya ne, ba hadisi ba ne. Wa annabi ya ce addu zakati abdanakum bi zikrillah, ku ba da zakkan jikinku da ambaton Allah. Saboda haka wannan dukan jiki da ake yi da girgizawa zakka ne na jiki, wanda bai yadda ya bada wannan zakka ba a duniya, in je kiyama sai Allah tambaye shi wannan zakkar. A ga duk wannan abubuwa ne na batar da mutane. Shi yasa ce kad ahsana, haqiqa ya kyautata, manintaha duk wanda ya tuke ya tsaya ila ma sami'a zuwa ga abin da ya ce. Walakin yace amma kuma haddasana ibnu abbas, duk kaga malamin su kenan wannan. Yace Abdullahi dan Abbas ya ba mu labari anin nabi sallallahu alaihi wa sallama daga annabi annahu qala, yace urdat alayyal umam, yace an bijiro min da al'ummomi. Wannan haka aka yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da mu zo mu karanta ku ji yanda Allah ya tara wa annabi duniya gaba daya a gabansa. Za ku zo mu karanta mu ku gane ga ta inda ya kamata a karrama annabi, a girmama annabi, a so annabi fiye da kowa a duniya, ba irin wannan bankauran soyayyen ba. Ana jingina masa munanan abubuwan da kai ba da ka yadda a jingina ma mahaifinka ba. Yau a dubi wani a ce ga ɗan daudun babanka, ba za ka yadda ba wannan. A ce wannan ai ɗan daudun babanka ne, ai farko abinda da ka fara cakwame mutumin sai ka fara ce masa kana nufin baba na yanzu na luwaɗi kenan. Wallahi abinda da ka fara faɗa kenan. Duk wani abin da yake da ƙazanta sai a yayumo shi, sai a dangana shi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. To za mu zo ku ji tsantsan yadda ake son annabi, kuma yadda mutum in ya tsaya akan haka shine masoyin manzon Allah. Ya ce annabi ya ce, Abdullahi dan Abbas yake gaya musu, ya ce annabi ya ce an bijiro mun da al'ummomi gaba ɗaya. Fara'aitun nabiyya, sai na ga annabi wa ma'ahu a tare da shi rahadu, akwai waɗansu ayarin da ba su uci mutum ɗaya ba da shi na biyu. Wanne biyu sai ce ga wani annabi kuma rahadun waɗansu ayari wanda ba su uce daga 2 zuwa 3 ba. Wanne biyu sai ga wani annabi wa ma'ahu rajulun, a tare da shi akwai mutum ɗaya, wani annabin kuma wa rajulani, a tare da shi akwai mutum 2. Me annabi yake nufi da ba da labari ma wa'annan sahabban? Yana nufin ya gaya musu akwai annabawan da suka zo suka yi kira, wallahi a cikin al'ummansu ba wanda ya imani sai mutum ɗaya, sai mutum ɗaya ya imani. Akwai wanda ya zo kuma ya yi ta kira, babu wanda ya yi imani sai mutum biyu. Akwai wanda ya yi kiran ba wanda ya yi imani da shi. Haka ya rabu da al'umman, haka suka bar duniya ba wanda ya yi imani da shi. Ya ce wannabi ya ga wani annabi walaisa ma'ahu ahadun, babu kowa a tare da shi. Saboda me sa? Saboda ba wanda suka yi imani da shi. Shi yasa kaji wani hadisi can a cikin Buhari yake cewa ranar gobe kiyama za a samu kamar mutum miliyan 1
duk a cikin mutum miliyan ɗin babu dan aljanna ko daya. Kuma ka duba za ka ga haka. Yanzu ka buga lissafi da kanka, yanzu aƙalla ka yi gogulin, an ce mutanen duniya ba su wuce mutum biliyan 7 ba. Duk musulmin duniya gaba ɗaya musulmin duniya da ƙyar za su wuce biliyan 2 da wani abu a cikin biliyan 7. To a musulman ka tace akwai yan shiya, akwai ahmadiyya, akwai su wane ne, akwai waye, akwai kuma wanda suke tsaye akan daidai. Ka tattace gaba ɗaya ka gani, ya kake tunani? Hakan ne. Sai ya ce isrufi ali sawadun azimun, sai gashi an ɗago mun wa'yansu jama'a. Sawadun abin da ke nufi da shi baki, amma jama'a ne saboda dandazonsu kawai na gansu tari da yawa masu girma. Annabi ya ce da ya ga yawansu fazananto, ya ce hannai tsammani annahum ummati, waɗannan al'ummata ce. faƙilali, sai aka ce mu a'a ba al'ummanka ba ne, haza Musa wa ƙaunu, wannan al'umman annabi Musa ne da mutanensa. Saboda annabi Musa alaihi salam ya samu jama'a da yawa, ko wanda ya ƙetara da su kogin Nil suna da yawa. Fanazartu, ya ce sai na sake dubawa, fa'iza sawadun azimun, sai ga wasu jama'an masu yawa, faƙilali wanda suka fi jama'an farko da na gani. Sai aka ce mu hazihi ummatuka, wannan al'ummanka ne, amma bari ka ji kai annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan tarin mutanen da ka gani, wa ma'ahum, a tare da su mutanen, ma'ana a cikinsu akwai 70,000 mutum 70,000 yadkhuluna aljannata, da su shiga aljanna bi gairi hisabin wala azabin, babu hisabi babu azaba. Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah samu raji. Summa nahada, manzon Allah da yayi wannan magana sai ya tashi, fa dakhala manzilahu, sai ya shiga gidansa, ya bar sahabbai a gurin suna zaune. To a wannan lokacin ne kuma fahaban nasu fi ulaika, mutane sai suka fara kukkutsawa, ana tattaunawa game da waɗannan mutum 70,000 ɗin. Sahabbai suna ta zulumi. faƙala ba'dhum, wasu daga cikin sahabbai sai suka ce, fala'allahumul lazina sahibu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce watakila su ne wanda suka yi abokantaka da manzon Allah, wato ma'ana kaman su kenan. qala ba'dhum, waɗansu suka ce kai anya fala'allahumul lazina wulidu fil islami falam yushriku billahi shay'a, suka ce watakila su ne wanda aka haife su a cikin musulunci, ba su taɓa yin shirka ma Allah da komai ba. Kaga ma'ana ai su sun taɓa shirka, musulunci suka shiga. Wa zakaru ashiya'an, wayannan sahabbai dai suka ambaci abubuwa da yawa, watakila kaza ne, watakila kaza ne. Fa kharaja alaihim rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya fito kansu. Ba akhbaruhu, sai suka bashi labari, su ba tunda yayi wannan magana ya fa shiga gida, su fa yanzu ga tattaunawan da suke ta yi. Sun ce watakila su ne da suke abokantaka da shi, waɗansu suka ce a watakila wanda aka haife su a cikin musulunci, suka rayu a cikin musulunci, har suka mutu a musulunci, ba su taɓa shirka ma Allah ba. faƙala, sai annabi ya ce musu a'a, humul lazina la yastarquna,
wala yaqtawuna wala yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Abinda annabi ya gaya musu kenan, yace ahumul lazina sune waɗanda la yastarquna ba sa ruqiya irin na shirka, basu kuma yadda da su ba, wala yaqtawuna ba sa yin lalas irin na yan bori da yan shirka, wala yatadayyaruna kuma su san ba sa canfi, wa ala rabbihim yatawakkaluna game da ubangijinsu suka dogara. Domin in ka ce ba sa yin tofi kwata-kwata, kaga ai Allah yana son mai addu'a, kuma Allah ne ya yi umarnin a yi addu'a, ko ba haka ba? To kaga wannan kuma kaga sun samu na kasu. Ina fata an gane. To saboda haka ba sa tofi irin ruƙiya na wato masihirta, sa'annan kuma ba sa yin lalas irin lalas na masihirta, sa'annan kuma ba sa canfi ko kaɗan. Wa ala rabbihim yatawakkaluna game da ubangijinsu suka dogara. Ana faɗan wannan shi yasa ake so duk mutum mai hankali, muna karatu bayan Allah a cikin tafsir sai muna ce inna ma yatazakkaru ulul albab. Arama na haka yake karanta mana ayan nan ko? Iyaka masu wa'azantuwa su ne masu hankali, su ne wanda ba su wasa da dama. Yanzu yau wannan dama ce na kaza, to ba su wasa da ita, za su rike da kyau. Yanzu dama na sallan isha, to bari in zauna, in na fita ma ba abin da dan je yi, bari yanzu kai amfani da wannan dama naka. Ba su wasa da dama. Sai wani ana ce masa ukasha, ba su wasa da dama. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ba annabi ya faɗi irin mutanen ba? Fa qama ukashatu bin mihsan, wani da ake kiransa ukashatu bin mihsan, sai yayi wubu ya tashi. Faƙala sai ce ud'ullah an yaj'alani minhu, ya rasulullah roki Allah ya sanya ni a cikin su. Ƙala sai annabi ya ce anta minhum, kana cikin su. Allahu akbar. Yana cikin wanda zai shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Bai yi wasa da dama ba. Annabi ya ce masa anta minhum, kana cikin su. Summa qama rajulun akhara, sannan sai wani mutum daban kuma ya sake tashi. Faƙala sai ce ud'ullah an yaj'alani minhum, ka sanya ni nima in zamo ina cikinsu. Faƙala sai annabi ya ce masa sabaqaka biha ukashatu ya riga ka. Shi yasa ba a wasa da dama, duk dama. Shi yasa Allah ke cewa wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. In dai an ce wannan wani abu ne na alama na addinin Allah, in da ka yi za ka samu kaza, to kar ka yi wasa da daman ta wuce ka. Kan misali a ce azumin arba, an ce wanda ya azumce ta sai dai in dama ba ka iya azumi, Allah ya sani, to kar ka yi wasa da addu'an wannan ranar kuma. Je ka zauna ka yi addu'a, domin ranar ba wai ana son ibada ba ne a ranar, shi ibadan kenan addu'a kawai ake so a yi ta zabgawa a rana. Shi kuma daren lailatul qadri ibada ake so a yi ta zabgawa. To sai kaga mutane kuma suna ta addu'a a daren lailatul qadri, ana tsammanin daren lailatul qadri 27 addu'o'i, shi ko ba a sani ba ibada ake so a yi ta yi a rana. Shi kuma ranar arba ba wai a yi ta ibada salloli, addu'o'i ake so a yi ta zabgawa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abinda shi yake faɗa da annabawan da suka gabata a wannan ranar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai aka ce to addu'o'i mutane suke so su, sai aka ce ai ka tsarkake Allah, ka ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi ke da mulki, shi ke da godiya, shi ke da mulki. Shi kuma Allah nan babu abin bautawa, la ilaha illallah wahdahu, shi kadai
la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamdu, shi ke da sarauta, shi ke da godiya. Sai ka ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah nan da ke da wannan sifa da ka faɗan nan ai akan komai na da iko. Ashe tun da har ka faɗi haka kace na da iko akan komai, to har da bukatunka da kake so ya biya maka, ashe duk na da iko akan sa, duk zai biya maka. To da wannan addu'ar ta isa, ya san damuwanka, har da wanda baka roƙa ba ma zai ƙara maka. Saboda ka tunda ka ce wa huwa ala kulli shay'in qadiru, shi akan komai na da iko, me wannan sifa da ka ɗebo ka kawo sifofin sannan, to har da damuwar kama na da iko akai zai biya maka. Ina fata an gane. Don haka sai ya zama ukasha ya riga. Fihi masail, cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula na farko, ma'arifatu maratibin nasu fi tauhidi, sanin matsayin mutane akan tauhidi. Tauhidin wani ya fi wani, abinda zai rikita wani sai ya zama bai rikita wani ba, amma na daga cikin abinda mutum zai zamo ya rike shine a kullum yadda ka yarda da Allah, to ka rike waɗansu abubuwa a cikin zuciyanka. Yarda da Allah su ne shahada guda biyu, shi kadai bayi da abokin tarayya, lalle manzonsa annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. To sai mutum bayan ya yi istiƙama, ya ce Allah ne ubangijinsa, ya yi istiƙama, to sai ya tsaya a kayan aiki. Yadda ka san Allah ya baka rayuwa kai gudan kanka, to ka tabbatar da cewa wata rana babu rayuwar zai karɓe shi. Kuma Allah ya fi ka son ka fiye da yadda kai kake son kanka, kuma shi ya yi ka kuma ya baka wannan rayuwar, to tabbas akwai ranar da zai amshi rayuwar nan kuma zai kira ka zuwa gare shi. Yadda ka san ya baka lafiya, kake mu'amala da lafiyar nan, to ka yi ƙoƙari ka ribaci lafiyar ta hanyar yin masa godiya. Yin masa godiya shine yin masa ɗa'a da biyayya da wannan lafiyar, saboda ka tabbata wata rana sai ya anshi lafiyar nan ya kama rashin lafiya. To haka in iyalai ne ya baka, ka yadda ya baka su don baka san ɗanka Muhammadu ba da ka sa masa Muhammad, baka san ɗanka Ibrahim ba da ka sa masa Ibrahim. Allah ne ya haɗa ku da shi, don baka san shi ba, Allah ne ya fito da shi ta tsatsonka, ya haɗa ku da shi, ya zo maka a matsayin ɗa, to Allah ne ya baka aronsa. Sallah inda ya maka ka'ida da dokoki ne yadda za ka tarbiyyantar da wannan mutumin da Allah ya haɗa ka da shi, to duk ranar da Allah ya amshe shi karka shiga damuwa, ka yi godiya, ka koma zuwa gare shi. Har ya ce in kai haka ma zai baka gida a gidan aljanna. Sai ka ga mumuni baya rikicewa, wanda suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam babu irin bala'in da ba su gani. Hadisi na nan cikin riyadus salihin, mace ce wadda ta gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam, ta samu karatu sosai daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsananin neman aljanna, mijinta ya fi mata kowa mijinta a duniya, kamar yadda annabi ya faɗa. Don ya ce da a yi sujada ma wani mutum a duniya, da an umurci ce da shi ya umurci mace ta yi sujada wa mijinta, ba a ce ta yi sujada ma uwanta ba a ce ta yi sujada ma babanta ba. amma suna da yarinya marar lafiya, yarinyar nan ta rasu, bawan Allah nan ya fita buge-bugen neman halal, ya dawo a galabace, yarinyar nan tana rufe, tana ɓoye. Ya ce mata ya jikin wacce take da sauki, ai ta samu sauki ma sosai. Ya ji daɗi, ya ci abinci, ya yi wanka, ya ci abinci, har ya sadu da ita na nishaɗi da jin daɗi. Ta tabbata hankalinsa ya kwanta, ta tambaye shi, yanzu idan wani mutum ya zo ya baka ajiyar kayansa kuma na amfani ne, kamar abin hawa ko fatanya ko wani injin ba da ruwa, nake buga misali ne, kai ta amfani da shi ka more, ko jakin ɗauko kaya, sai yau ka daɗe kana ta amfani da shi,
sai yau ya zo ya ce to na zo in ansa, dama ba ku yi da shi alkawari ga ranar da zai zo ya amsa ba, da Allah da ka bashi ka masa godiya ko kuma da ka hana shi ce a dan bashi kai, da ka bashi ta ce dan bashi, sai ce to Allah ya karbi auren da ya yi da wani da Allah yanzu ya kake tunanin matanmu na yanzu, a kake tunani to wannan aƙida fa kenan ingantaccen aƙida, ba gauraniya ko damuwa ba, kullum muni a nitse yake. Kuma in yayi sallan isha'i wannan ne yanzu wala bayi taɓa lissafin zai ga isha'i, safiya ma bayi tunaninta balle tunanin isha'i. Kullum sallan da yake yi yana yin sallan bankwana ne, kullum yana sallan bankwana ne, in ya kafa goshinsa a ƙasa to yana sallan bankwana ne, bai tunanin zai ƙara dawowa ya sake kafa goshinsa, sai dai in dama ta samu kuma watakila yana nafilarsa a gida, ba yi tunanin safiya ba balle har ya tuna wai isha'i yanzu da muke ciki. Wani daga cikin ƙa'idar imani sai ga mutum yana samun nutsuwa duk musifan da ake ciki. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Saboda haka ma'arifatu maratibin nasu fi tauhidi, sanin matsayin mutane a tauhidi. Asaniyatu na biyu, ma ma'ana ta haƙiƙihi, me ma'anan tabbatar da shi shine duk halin da mutum ya shiga, duk halin da mutum ya shiga kada ya yadda ya fada cikin shirka, kar ya yadda ya yi me ya dogaru a gurin Allah shi kadai da ba shi da abokin tarayya. As-salisatu na uku, sana'uhu subhanahu ala Ibrahim alaihi salam bi kaunihi lam yakun minal mushrikina, yabon da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya samu yabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu da da a samu sassaucinsa a gurin ka kai musulmi, al-muslimu al-muwahhidu mai kaɗaita Allah, to amma kar ka yadda a samu sassaucin abin da ya shafi shirka a wurinka, kar ka yadda, ba sassauci. In dai maganan shirka ne, yin wani abu a haɗa shi da Allah, to a same ka mai tsanani a kayi. Wannan shi ne gaskiya. Binda annabi Ibrahim alaihi salam akwai gurare da yawa sai da ya tambayi ma iyayensa gaba ɗaya me kuke musu bauta, bayan sun gama cin za ku bauta ma wanda baya iya muku ko baya muku magana, ba zai amfane ku da komai ba in kuka bauta masa, ba zai iya cutar da ku ba in ba ku bauta masa ba. Sai ya ce musu uffil lakum wa bima ta'buduna, tur da ku da abinda duk kuke masa bauta. Ya ce uffil lakum wa bima ta'buduna. Akwai gurin da kuma sai ya tabbatar musu, ya ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna, mun barragale ku, babu ruwanmu da ku da abin da kuke masa bauta. To haka ake so, ka yi barra da shirka, ka yi barna da mushrikai. Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Wannan shine ka'ida. Amma wani abin da nake faɗan ba shine zai hana ka mu'amala kuma da wanda ke ba musulmi ba. Inda za ka yi tsanani shine duk wani wurin da za ka ga za a haɗa Allah da wani cikin mu'amala ka karka yadda. Duk wani abin da za a haɗa da Allah, a haɗa Allah da wani cikin jinya karka yadda, cikin kasuwancinka karka yadda, cikin aikin ofiska karka yadda, cikin komai karka yadda, ko kankani karka yadda. Ina fata an gane. Saboda haka yadda Allah ya yabi annabi Ibrahim, kasancewan annabi Ibrahim bai zama na daga cikin mushrikai ba. Ar-rabi'atu na hudu, sana'uhu ala sadatil awliya'i bi salamatihim min ash-shirki, yanda yayi yabo
shi Allah subhanahu wataala a kayin waɗanda suke jagorori shugabanni wanda suke masoya Allah su ne waliyan gaskiya. Domin duk wanda da a ce masa waliyi to sai nasi ya tabbatar da walittakan sai kan zama wali. Yanzu wanda aka musu albishir ɗin shiga aljanna su 10 wayannan waliyai ne. Yanzu kaman Ukashatu waliyi ne ko ba haka bane? Waliyi ne. To duk wani wanda aka tabbatar da walittakansa shine waliyi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai dai mutum ya kwatanta duk ibadanka, duk kusancinka da Allah, duk tsantseninka, sai dai a maka kyakkyawan zato a mutumin kirki, amma ba za a kira ka waliyi ba. Ina fata an gane. Walittaka nassi shike tabbatar da wani waliyi. Wanda suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su 1000 da wani abu a ƙarƙashin bishiya a Hudaybiya na duk waliyai ne. Duk waliyai ne. An ce suna mubaya hannun Annabi ba hannun Annabi bane, hannun Allah ne a saman hannayensu. Inna ma yubayi'una Allah, innal ladzina yubayi'unaka tahta shajarati inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, haka Allah ya faɗa. Wannan waliyai ne. So da kar a yadda a ɗauko maka wani mutum duk ibadansa, duk zamowansa mutumin kirki, a ce maka wannan waliyi ne, balle kuma a ɗauko maka a ce maka wannan mutumin yana iya yin wani irin ɓangaren aikin da Allah yake banto da shi kaɗai. Wannan kuma an shiga maganar shirka, kuma shirka babban shirka. Na fata an fahimta. Yadda Allah subhanahu wataala ya yabe su. Alhamis na 5 kaunu tarkin ruqyati wal kayyi min tahqiqit tauhidi. Kasancewan barin irin wannan ruqiya na yan tsubu da barin irin wannan lalas da ake yi na irin yan bori da yan bokaye da shauransu, wannan yana daga cikin haƙƙaƙi tauhidi. Yana daga cikin haƙƙaƙi tauhidi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah bai sanya muku magani a cikin abin da ya haramta muku ba. Saboda haka babu magani a cikin giya. Wanda ya ce maka sai da giya da ka haɗa maganinka, to ƙarya yake. In ma mutumin bai sha wannan maganin ba dai mutu ne, ku bar shi ya mutu da imaninsa. Saboda kar kuna ba shi giya ya zama bai warke ba kuma ya mutu. Kuma in ya warke, to ta wani hanya kuka bai samu waraka. Saboda haka Allah bai sanya muku magani cikin abin da ya haramta muku ba. Ina fata an gane. As-sadisatu na 6 kaunu jami'in litilkal khisali huwa tawakkul. Kasancewan dukkan wannan abun da ake so ya zamo shine a samu dogaro da yarda da Allah. Mutum ya dogara da Allah, ya yarda da shi, wallahi sai Allah ya baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah wa huwa hasbuh. Wannan shi ne at-tawakkul, dogaro a gurin Allah. Kuma dogaron nan dogaro na haƙiƙa, wato wasa muke yi fa Allah ya rabu da mu. Muna wasa ne, Allah ya rabu da mu. Babu mutumin da zai zauna ya yabi Allah subhanahu wataala har cikin zuciyarsa babu kokonto, ya yadda shi ya gino halittansa daga babu, ya yadda shi ke tsare rayuwarsa, ya yadda yanzu motsi da yake yi, inda Allah ya ga dama da na kwance ne gangan jikinsa ne, rayuwar Allah shi ya san inda ya je ta. Ya yi imani da wannan, ya dubi girman sama, ya dubi girman ƙasa, ya dubi yadda Allah ke motsa girgije, Allah ya jika duniya. Yanzu ruwan da aka yi je da safen nan har Kano aka yi, wani ya gamu har Abuja ya tafi ana ruwa. Waye isa ya jika wannan guri gaba da yan ba Allah ba? Ka yabi Allah, ka kankan da kai wa Allah, ka kuma faɗa ma Allah da bakinka laifukanka. Ana son haka. Ko cikin sayyidul istighfar yanzu zuwa haka ai mutum yayi furuci da laifukansa. Ka faɗa ma Allah laifukanka da kanka, ka tuba, ka gwada ajizancinka wa Allah, ka kankan da kai na gaske, ka ɗaga hannu
ka karɓo laƙanan da annabi ya bayar ce ba wani mutumin da zai faɗi wannan face Allah ya biya masa bukatarsa. Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika madun fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka. Ka ɗaga hannu ka faɗa ma Allah, wallahi sai Allah ya biya maka bukata. Alƙawari ne na Allah. In Allah ko bai baka biyan bukata ba, duk yanda kai ba za ka roƙi Allah ba, sai ya shagaltar da kai wani abu. Amma in ka roƙe shi bai karya alƙawari, wallahi sai ya biya maka bukatan ko ba wannan abin da kake so. Sai ka ga sassauci ta wani abu daban. Saboda haka at-tawakkul, dogaruwa zuwa ga Allah, shi yasa yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan. Allah zai bashi mafita. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. As-sabi'atu na bakwai, amqu ilmu sahabati, zurfin ilimin sahabbai, li ma'rifatihim, saboda sanin su annahum lam yanalu zalika illa bil amali. Ba za su taɓa samun wannan matsayi da annabi ya faɗa ba sai da aiki. Ka shiga aljanna babu hisabi babu azaba, sun san wallahi da aiki ake kai wannan matsayin. Don haka shi yasa ba su yi wasa ba, suka zauna suna tattaunawa. As-saminatu na takwas, hirsuhum alal khairi, kwaɗayinsu akan alkhairi. Kwaɗayinsu akan alkhairi, in dai aikin alkhairi to yanzu ne. Yanzu ku duba ku gani yadda muka karanta yadda Allah ya tsara aljanna, beni akan beni, bayan beni akan beni. Duk wani benin da ka san shi a duniya bai kai benin da Allah ya yi a aljanna ba, ko a wani ƙasar duniya yake. Amma Allah ya ce a jikin benin akwai rafukan madara, akwai na giya, akwai tabbataccen ruwa, akwai na nono, akwai na kaza. Ka duba ka gani, yace tajrimin tahti anhar ko anhar, yana gudana karkashin su da sama da ƙasa, kuma ana ganin cikinsa. Na waje na ganin wanda ke ciki, na ciki na ganin wanda ke waje. Ga kayan alatu, ga wurin kwanciya, ga menene. Sai aka tambaye shi, to wannan gidaje na waye? Yace liman at'amad da'ama, ga wanda ya ci da abinci. Ci da abincin nan karkace ai ni ba ni da shi ne, a in ka samu naira 1000 ne, wani ya samu naira 50 a ciki. Yace wa alanal kalama, yayi daddadan magana wa mutane, baya bakinsa bai da aibanta mutane. Kowa ya shaide shi yana da kyakkyawan hali da ɗabi'a mai kyau. Wata ba asiyama, yayi azumin farilla na Ramadana, kuma yazo yana waɗansu azumin muka masu falala, kamar irin na Arafa, kamar irin Ashura da Atasu'a da Ashura da dai makamantan irin waɗannan na wata kowane kwana uku, Litini ko Alhamis da annabi ya tabbatar. Sannan yace wa salla bil laili wan nasu niyam, ya kuma yi sallah cikin dare, mutane suna ta bacci. Shi ya hana kansa, ya hazaru akhiratahu wa yarjuna rahmatar rabbih, yana tsoron gidan lahiransa. Azaban nan na Allah kawai yake tunawa. Wane ya mutu muna tare da shi, wane ya mutu muna tare da shi, wane ma aboki ne ya mutu muna tare da shi, ɗana wane da na haifa ma ya mutu ya bar ni, kai dole da ranar da mutu me dan samu a mutuwa. Ya hazaru akhiratu, yana tsoron gidan lahiransa, kuma wayar juna rahmatar rabbuhu, yana kuma tsammanin rahaman gidan ubangiji, yana tsammanin rahaman ubangijinsa. Ga tsananin tsoron azaban Allah, ga tsananin kwaɗayin rahaman Allah, saboda na tsaye akan kafansa. Ana ta minshari, ya gagara minshari, ya bar shimfiɗa mai kyau, ga shi nan da dama, ga mayafin da zai ruhu. Tatajafa junubuhum anil madaji, haƙarƙarinsu yana nesa daga barin gurin kwanciyarsu. Yad'una rabbahum, suna bautan ubangijinsu.
haufan wa dam'an, suna cike da tsoron Allah, suna da tsananin kuma tsammanin rahaman Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kun ga ciyarwan ya shigo. Dan abin da muka ba su suna iya bayarwa, wani shi ma ya samu, yana samu. Saboda wannan shine abin da ake magana a kai. Suna tsammanin rahaman Allah, ina fata an gane, saboda lima'arifatin sanin su annahum lam yanalu zalika illa bil amali, ba za su taba samun wannan martaba ba sai da aiki. Bawan Allah, ka tashi kai aiki tsakaninka da Allah, ka kusanci Allah da aikin da annabi ya koya mana. Ka kusanci Allah shine da ka samu aljanna. Aikin nan da ka gani masu kyan nan, wallahi su za su zauna da kai a kabari, domin duk duniya ba wanda zai riga wani isa lahira, sai dai waɗansu su riga wasu mutuwa. Kowa zai je ya tsaya, wa min wara'ihim barzahum ila yawmi yub'asuna. Da su zauna a wannan madakatan shine kabari, a wurin da a zauna, amma ranar da za a hura ƙaho a tashi, to ranar duk za a tafi lahira. Amma a inda da ka zauna nan, kyawawan ayyukanka su da su taya ka zama, munanan ayyukan mutum su da su taya shi zama. Allah ta'ala ya tsare, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya samu kwanta cikin kabarin mu cikin lafiya. Ubangiji Allah ya sa duk ranar da Allah ya karɓi rayuwarmu ya zama ba mu da ranar da muke da farin ciki kamar wannan rana. Wanda muka bar su suna bakin ciki, mu kuma a ranar muna da farin cikin da ba mu taba ganin irinsa ba. Za mu tashi an damu kwana nan insha Allah. Da mu tashi kan at-tasi'atu fadilatu hadhihi al-ummatu bil kaymiyyati wal kayfiyyati insha Allah. Wani sati Allah ta'ala ya mana gudumawa. Za mu amsa tambaya da bai wuce ɗaya ko biyu ba insha Allah. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. A'a, sai ka yi sallama ta yau. Yawwa. Yuhyi wa yumiitu. Sau 10. Da aka iya a magariba. Da aka iya a magariba. Da aka iya a magariba. Amin. Na'am. Wa alaikum salam.